san bai zama gwani dama mai haƙuri zai samu ci gaba da ɗaukaka yana da dukiya Allah ka so kawai ba wa haɓa wasu ba mai ilimi aka ce wa malami tafiya da jarumi bai zama aibu ba matan dariya suka tara ayariya na da sun yi nasiriya ba da su uku ba ruwan zama da madaci ba kama inda ya kanan su ma da ido kararraba ruwan gari mai sha da ayariya ba ko da ɗan gari ba su zamace shi ba yana tafiya ya zarta rarrafe bariyar da ke kife ba a san cikinta ba bari bala shi ke ta walwala mun kara hamadana ba a kai mu ba itan kafe akushin da ke rufe makiya su daddafe ba za ya faɗi ba da zamani ba ka da razani kafe su tuntuni ba su kai rawan ka ba mu dakata gayyar mazambata amsa tana fita ba ku tambaye mu ba mu zagaya kowa ya tambaya karfi da juriya dan bella na gaba bala tsaya mu za mu waiwaya ko za su zagaya wasu shagaban kama ba tambaye zance muke tsaye ko ba ka ra'ayi ba ka hana mu ba na tausayi ilimi da yanayi gasa da waiwaye bai bar kafar su ba a bangire sarka ta sasari sanzi masa bari ba su take kanka ba malami ka kai ya jarumi kara ta kunkumi ba su sarkafo ka ba uwar kare kora tana tsare yake ka tattare kayan ka kai gaba shi na mune mai taimakon mune ba za ɗan bellane ba a daina dai shi ba ashe bala ba za su kai ka ba ɗan bello kana gaba ka samu ci gaba da wajenka zama uba ba ni na baka ba ɗan bello da rana ce ɗan bello gashi nan ya taso farin gida sai masu martaba gaba gaba ne kujimi shiga shiga dai su gani ka wuce gaba kai kake gaba babba ga kaɗan babba in kana tafi jama'a tafi martabar ka ce babba kai wala billa ashe ka cika babbar imawa ka dafa mana waka ta yin jinjina waka ta yin jinjina zame wa mai ɗaukaka bar zama mu ya bayyana bar zama mu ya bayyana shi ka zaki yake mai sa mazara azara mai sa mazara azara dan bella jirgi ka ta wakara ka wandon goma wakara ka zame haka kowa ya sa kullu kowa ya sa kullu dan bella ya ɗaukaka lamarin sabafe lamarin sabafe ya share kukan kishigun Allah kuma da yawa gun Allah kuma da yawa ilimi kamar jami'a a kira shi kaucin dawa a kira shi kaucin dawa haidara ka ja kai sama tafiya cikin lalama tafiya cikin lalama kogiya uban korama aikin ka ba gardama aikin mu ba gardama waka da ka da adama kowa ya sa kunnu kowa ya sa kunnu wadan za mu dau zanto gaba gaba ne mujemiya shiga shiga dai su gani ka wuce gaba kai kake gaba babba ga kaɗan babba in kana tafi jama'a tafi martabar ka ce babba kai wala billa ashe ka cika babbar babban gari mai saba yaro ya bar shagwaba yara su bar shagwaba kai can ka ne kake mai ba mutum martaba mai ba mutum martaba kai can ka sami kake sai dai a zo kan gaba sai dai a zo kan gaba kowa idan ka taɓa riba akwai mai yawa kai can ka zaki kake mai jari
san ka so so ka wasa ya nuna maka karfi a gida ko da dandan na ka kyautu ka kowa yana godiya maka gaba gaba dai kujimiya shiga dai su gani ka wuce gaba kai kake gaba babba ga kaɗan babba in kana tafi jama'a tafi martabar ka ce babba kai bala bella ashe ka cika babbar da wanda ya kasa maza kware su gani ashe kasa da jiran ku za ta kai kabare kai ta ɗaukaka a karar biyan nufa a gani in kana gida jama'a su taho sai sansanye ka zama wani gudu bada zo sa gudu sannu bana ado bana na mutum ambato naka ne haka namu ne mu ashe yawan wani dole ne a yi da tawan girma mai shi da kule ilimi ya tashi karkawar nema mai zaton zato ya fito shi ke da kwan girma mai shiga gari ya baza ya bi masauki ba inda hankali daga ta bai guji mahaifa ba yan kowa ta zo ɗan ta ba zai koka ba inda zuciya kura da bata ci kowa ba na yi tozare na gajin ka ba a mafarki ba har ya ce ne ka ta haidar ba ka yi koka ba har ya tambaya me nake so ban shiru ne ba na yi kasa kai sai na ce mishi baba na mota za ka ba fari a bukatuna aji za ka kai ya ce mini sarana aji zance a wurin masu zance kaga kyauta a wurin masu kyauta in ya furta take za ya rubuta ka dalilin zarcewa magauta marubuta ku rubuta kun ga kyautar kyauta mazatinka ka yi kadada a kaudarada tunan mazatinka ka hana fata kauna ka hada tunan mazatinka babban su kake tsoron ka suke tunan mazatinka kowa ka yake yaban ka yake tunan mazatinka ka yi shimfiɗa ka fuska jinin bello kai kifin ruwa wane da gungara ina azara waza ya fassara wutan fara kalmar ta gangara ba auzini baya farin kwara wasan kwara taitan ajin jira a hankali ma'anar mutadira gada da zahira ya za a tsallake madaciya ba ta kamar rake a sassake wani gun ana rake sai sun gaji gamiji ya tsallake ruwan tsaye kai bayan cingwani da malamai ya haɗa da zamani na gaskiya baya wani wuni ɗan bambane suna a sansani a kai da bala belmi ya kana da dattaku ƙashin ƙasa kake tun kawai zuwan zaki a kai da bala belmi ya kana da dattaku da bala belmi ya kana da dattaku kasar ka ce ka mai da ko'ina daki a gaida bala belmi ya kana da dattaku mahasara aikin su ya zamo taki a gaida bala belmi ya kana da dattaku irin ka ne kuce shiga gaban yaki a gaida bala belmi ya kana da dattaku irin ka ne suke rigar mulki a gaida bala belmi ya kana da dattaku na mallakai ƙarfin ka sai ka ce doki a gaida bala belmi ya kana da dattaku kuɗi akwai ku ne ka taimakon banki a gaida bala